danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Smoka. Yani ya oye ban Najeriya, ya karamar mota kika amma ga ke da babban inji. Ayya Allah. Ai, African Independent, na ce fayin baby, yarinya mai bakin kiss. Haba, ni fa na gaji da I love you din nan. Kawai in za a min amin kiss din nan da ake yi, kawai shine. Yawwa. Za a min koya. Za a yi amma sai ka rufe idon ka sai yi ma. Rufe ido? An kwana gidan sauki. Amin kawai. Kumin mana. Allah ya tami. Ka ga dan iska, ina ganin ka dan fulani baka san komai ba, kai ka san komai. La ilaha. To bari in kira wanda ya kaka gadi garin. Kaduna sai Nasiru ɗan Rufa'i, Kano sai Ganduje, Kadimul Islam, Baban Abba Ganduje. Shirin yaƙi sagarin zaɓe abba Kano da biri abba kabir Yusuf ke za mu rike Malam Nasiru kar ka sauka Fakulan su fagwami a karya doka wurin hawa Malam Nasiru El-Rufa'i ruwa gwamna kai ruwa wuta gwamna Please, a taimaka ni arme da Allah. Wallahi Allah shi ka taimaka ka na arme. Kan ta lalace Allah shi ka taimaka kai wani na arme dan Allah aure mu duka aure. dan Allah kai wata arme. Nafisa. Musu mana. Ai muna aure kowa ya so. Mazajen su to gaskiya muku aure. Kan su lalace. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.